shugabannin mu yan arewa, ku duba yankin mu na arewa, jinin mu kullum ake zubarwa. Najeriyar mu ƙasa guda ce, mu yan arewa ba ma da yanci, da sun ga zabe ya zo suna ce, da sun ci mulkin su sai su kauce, su bar mu kullum ana kashewa, wayo ne Allah mutan arewa. Ga masu fyaɗe cikin arewa, satar mutane yana arewa, kisan mutane ba sa ɗagawa, da dukiyar ka ayo kwacewa. Me muka yi maku yan arewa, kun bar mu kullum ana kashewa. Matasa muna da laifi, mu daina bangar siyasa zaifi, da mu ake aika duka laifi, mu roƙi Allah fa kun ga zaifi. Amir M Sharif kira na zuwa gare ku mutan arewa, muke yi mutan arewa, rashi na aiki sai yan arewa, ana faɗa babu mai hanawa, babu ci ba tifar sakawa, duba ruwan sha da ilimin mu a nan hawayen ka zai zubowa. Mai kula su, magunguna babu mai zuba su, hijira ko ina faga su, mata mazajen su an kashe su.